Bukin cikar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello shekaru 10 a kan karagar mulki an dai mamaye shi ne da addu'o'i daga malamai daban-daban da suka fito daga masarautar. Mai Martaba shekarun da ya yi Allah sai masa albarka. Allah mana roƙonka Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ƙara mashi lafiya. Wanda imamu ya roƙan ma wannan jiha tamu na zaman lafiya da tsaro da aminci Allah ya karba. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Mummuni ya ce a cikin shekaru 10 da suka gabata na mulkin Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya samu nasarori da dama, waɗanda suka haɗa da samar da walwala da jin daɗin al'umma da kuma haɗa kawuna da kuma mutunta juna tsakanin 'ya'yan masarautar da dai sauransu. Sai ta yaba sarakin murnar cika shekaru 10 a kan karagar mulki ya kuma ba da tabbacin ci gaba da goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara a kan masarautar tasa. Babu alƙawarin daurayi, amma ga shi ayyuka na mamaki kuma ni kai da mataimaki ne akwai lokacin da ya ce a tai a duba aiki ka za a yi shi kuma a bada abu ka za a fara shi ina ce mai rikaɗe shi na kuɗin da su. Shi ma shugaban karamar hukumar mulkin Gusau Alhaji Abubakar Imam ya ta Mai Martaba samun nasarori da dama a cikin kankanin lokaci, tare da ba da tabbacin ci gaba da goyon bayan majalisarsa ga wannan masarautar. Muna roƙon Allah ya ƙara mu Mai Martaba lafiya da nisan kwana. Muna roƙon Allah ya ƙara haza Mai Martaba a kan irin abubuwan da yake yi na koyarwa da tarbiyyar. Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya gode ma duk waɗanda suka taya sa murna, ya kuma hori al'umma da su ci gaba da addu'o'in fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da wanzajjen zaman lafiya a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Dama na sha faɗa cewa tsarin kowa ga Allah aiki. Inna ma amruhu idza arada shay'an yakun lahu kufuwan. Allah ya ce ka zama sai ka zama. Taron addu'o'in da ya samu halartar muhimman 'ya'yan asalin masarautar Gusau da dama. Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.